ranan nan ta da na sani na nan tafe, ranan nan ta da na sani gun maƙiyan na hana nan tafe, ranan nan ta da na sani na nan tafe, ranan nan ta da na sani gun maƙiyan na hana nan tafe. Ya Allah ka ƙara shiga lamari na ni zan warware, ni dai gaskiya ce nake so tabbas yau bambare, dama dai abun na cikin raina ni yau zan kankare, duk mai yi wa Allah ilahi kishiyar shi fara makare. Ranan nan ta da na sani na nan tafe, ranan nan ta da na sani gun maƙiyan na hana nan tafe. Ya Allah dubunnan salati gun Mahmudu annabi ne, alai sa sahabbai masoya Mahmudu sun so shi ne, Allah sa da maulati zara uba da ma na biki ne, na so rabbu na so annabi na har da ke na gine. Ranan nan ta da na sani na nan tafe, ranan nan ta da na sani gun maƙiyan na hana nan tafe. Ya Allah ka kare ni gaskiya ce zan faɗi dai a yau, duk mai san rasulu da gaske ya tsira dan yefa yau, shi kawo maki ya ilahi tsine mai mato fami yau, don Mahmudu Allah ka amsa roƙo na ni dai a yau. Ranan nan ta da na sani na nan tafe, ranan nan ta da na sani gun maƙiyan na hana nan tafe. Lallai za na bare ne a yau dai kwarai, lallai za na tone fa tone kwarai, ni dai gaskiya za na bare sai na bambare ta kwarai, dan shirka da kai ni nake saurare ta kaji ta sarai. Ranan nan ta da na sani na nan tafe, ranan nan ta da na sani gun maƙiyan na hana nan tafe. Da shirka idan yayi shirka ce zaka ji kwarai, amma shi gare shi ba shirka ce yayi ba kaji sakarai, babanka idan yayi wa innan ka kishiya za ta ji sarai, kai magana akwai ta a saurare da kyau zan faɗi sarai. Ranan nan ta da na sani na nan tafe, ranan nan ta da na sani gun maƙiyan na hana nan tafe. Allah la ilaha illallah Allahu mamu bala, Allah la ilaha illallah Allahu ya Rasulallah, Allah la ilaha illallah Allahu ya Nabiyullah, Allah la ilaha illallah Allahu Rasulullah. Ranan nan ta da na sani na nan tafe, ranan nan ta da na sani gun maƙiyan na hana nan tafe. To zikiri idan ka yi shi haka din nan babu barna, in dai har ka ce Allahu Allah Mahmudu babu barna, amma in ka ce Allahu ka cire sunan Muhammadu na kowaye ka saka gaban shirka ce. Ranan nan ta da na sani na nan tafe, ranan nan ta da na sani gun maƙiyan na hana nan tafe. Hujjata a nan fa saurare ni dan uwa za na furta, hujjata akan fa Qur'ani da hadisi za mu furta, Allahu wa rasulu fa a Qur'ani ka karanta, billahi wa rasulu mai ilimi shi zai fahimta. Ranan nan ta da na sani na nan tafe, ranan nan ta da na sani gun maƙiyan na hana nan tafe. Duk mai san annabi da gaske baya yi wa Allah haka, in dai har kana san annabi da gaske ba ka shirka, ba matar da ke so mutunta ya yi mata kishiya din haka, amma yau cikin mu mutanen sun dage da aikin haka. Ranan nan ta da na sani na nan tafe, ranan nan ta da na sani gun maƙiyan na hana nan tafe. To ku ji ba mutum ma yana kishin ayi mai kishiya, balle rabba Allah ta'ala sam mai duniya, Allah shi kadai ne ilahi wahidi mai duniya, lallai ya faɗa wanda ya shirka fa da shi ba ya biya. Ranan nan ta da na sani na nan tafe, ranan nan ta da na sani gun maƙiyan na hana nan tafe. Allah ka sani ni masoyin annabi ne so na kwarai, annabi ka sani ni masoyin
wa annabi kishiya kwarai, annabi ka sani ba ni yi wa Allah ka kishi. Ranar nan ta gana sani na nan tafe, ranar nan ta gana sani gumbaɗiyar na hana nan tafe. Don Allah mutane mu gane to mu cire san zuciya, sun halakar da 'ya'yan mutane da yawa ne nan duniya. Ba ilimi gare su ba tarbiyya balle zuwa kulliya, ko islamiya ba su ma zuwa balle su yi tarbiyya. Ranar nan ta gana sani na nan tafe, ranar nan ta gana sani gumbaɗiyar na hana nan tafe. Duk mai ji cikin ransa ba Allah ɗaya ne ba ya hallaka, lallai za ku gane kuranku duk mai yi wa Allah haka. Ba aya hadisi gare su in ka tambaya kan haka, sai dai ai ta ma misalan banza wanda hankali bai duka. Ranar nan ta gana sani na nan tafe, ranar nan ta gana sani gumbaɗiyar na hana nan tafe. Yau fa mutum idan har ya nuna ma so ba na annabi ba, ya cuce ka ya hallaka ka har abada ba ka gaba. Dan ranar ta gana sani na nan gaba, in ta zo mutum sai ya gane lalle kuskure ne babba. Ranar nan ta gana sani na nan tafe, ranar nan ta gana sani gumbaɗiyar na hana nan tafe. Duk mai son na biyu da gaske in ya ji ta zai jinjina, shi kawo maki in ya ji ta sai ya kashe wa dole gina. Dan ne za mu gane masoyan annabi ɗaha annabina, in dai har kana son annabi da gaske. Ranar nan ta gana sani na nan tafe, ranar nan ta gana sani gumbaɗiyar na hana nan tafe. Allah ka sani ba wai dan in ci mutuncin wanda na yi ta ba, ni wallahi kishin Muhammadu annabi ɗaha ne dan baba. Allah wadaran wanda baya kishin ɗaha ya shugaba, Allah baya san wanda bai san annabi ɗaha almujida ba. Ranar nan ta gana sani na nan tafe, ranar nan ta gana sani gumbaɗiyar na hana nan tafe. Ni wallahi tun ma a raina na ji rabbuna ya yarda da kaunar da duka muke yi wa baharin da. Ya Allah ka karan kaunar da nurul huda, ya Allah haɗa ni da mai san annabi da hanya guda. Ranar nan ta gana sani na nan tafe, ranar nan ta gana sani gumbaɗiyar na hana nan tafe. Dukkan wanda ke yi wa Allah kishi ya wutarsa daban, don wallahi ko lahira in ya je ma hanyarsa daban. Ya yi hagu mun yi damar to dama dai hanyarsa daban, lalle ko cikin yan wutar ma babba yake azabar. Ranar nan ta gana sani na nan tafe, ranar nan ta gana sani gumbaɗiyar na hana nan tafe. Ba ka gane gaskiya ce sai ta zo ba ta nan tafe, dan ranar ta gana sani na nan tafe. Ba ta nesa ba ta kusa in ta zo ba ta nan tafe, to mutuwa da ta zo maka ka kare baka. Ranar nan ta gana sani na nan tafe, ranar nan ta gana sani gumbaɗiyar na hana nan tafe. Ya kai dan uwa saurara da kyau kila ka gane haka, dan ita rayuwa babu tabbas a cikin ta mu gane haka. Annabi ya faɗa ai abu biyu wa'azi ne mu haka, Qur'ani idan bai zamo maka ba mutuwa ta yaso maka. Ranar nan ta gana sani na nan tafe, ranar nan ta gana sani gumbaɗiyar na hana nan tafe. Ya Allah ka kare mu yin shirka dan na nurul huda, ya Allah ka karan kaunar na baharin da. Ni na Bashir masoyin manzon Allah zan jaddada, bai tuta ta annabi sai